Maryam ‘yar kunama, babi na 17, Bismillahirrahmanirrahim. Jin kalaman Hajiya ya sa Mam saurin ɗagowa tana kallonta. Mai take nufi? Dama mijin Khadija Maryam ta aura? Bakinta har karkarwa yake ta ce. Kina nufin Kamal mijin Khadija Maryam ke aure? Bakinta na karkarwa ta a baki ta ci gaba da faɗin sai mai in ta aure mijin Khadija. In ba aure za a aure uwarta balle har ta haife ta. Ai ba haramun bane dan ta aure mijinta. Ta min daidai bata yara a ƙasa ba, hakan ya tabbatar min da cewa tabbas Maryam ya ta ce ta sha nono na, Allah ya mata albarka. Murmusha ce ta daura kafa ɗaya kan ɗaya tana kallon mu a dake ta ce tabbas gona ba haramun bane, Allah ya halatta, amma ana barin halak dan kunya. Ko bayan ran Khadija in Maryam yar halak ce ba za ta iya auren mijin Khadija ba saboda amana, amma hakan da ta yi ya tabbatar mana da shegiya ce yar satan kwana. A wallahi kamar maza tana ga binsirayen mata. Ta ja tsaki Hajiya cikin kakkausan murya ta ce take maganar ta karashe shi tana mai jan dogon tsaki. Ki Hajiya tun muna shaida juna, ta shi bar min gidana. Dan naki da ya samu tarbiya ai ba zai guje ki ba, amma da yake baki iya masa tarbiya ba ai ya juya miki baya. Murmushi da ke kara ma fuskar Hajiya kyau ta ƙara saki ta ce tare da cewa in ana maganar tarbiya ke har zaki magana ba bin boka da yan tsubbu da ta tsotsa a nono bane yasa ta raba ni da ɗana. Tilo Allah ya isa, zan taɓa yafe muku ba wallahi, insha Allahu rabbi. sai yarki ta ƙara shi rayuwarta, kare sai ya fita mutunci a idan duniya. Wallahi ba amin ba ila fi Quraishi kafa dubu. Ɗanki dai da yana miki biyayya ato ko ita za ta yi rayuwa mai ɗanki ne da baya miki biyayya, ƴata ko za ta yi rayuwa mai kyau tunda tana faranta min. Miki Hajiya ta tana gyara hijab ɗinta ta ce in kin ga dama ki kira shi ki faɗa masa, in ko baki ga dama ba kar ki faɗa masa. Duk tsiya dai ba zai haifi ƴaƴan wannan ɗan ba. Duk abin da za a haifa ainihin shine balle da za a haifa ƙanin shi ne, balle daga ganin tambaɗaɗɗen irin taki ta tsiyayar a titi tuni ba abin da za ta ɗauka. Tana maganar murmushi fal akan fuskar ta tana ƙarewa ta sa kai ta fita. Bata jira mai Mam za ta kuma cewa ba ta fice. Gaba Mam ta ce ɗan yatsa ta yi kamar za ta bi Hajiya, sai kuma ta koma mai ta tana ta fasa a wajiyar motar ta faɗa. Direba ya ja suka fice a gidan, sai da ya halba motar kan titi kafin ya tambaye ta ina za su tafi. Ta gaya masa gidan wani malami suka je a hayin a bakin ruwa. Nan ta sa aka bincika mata wani hali yaron ta yake, nan malamin ya faɗa mata halin da yake ciki, bai ɓoye mata komai ba. Ta shiga ruɗu da tashin hankali, kuɗi ta zuba masa don a karya asirin Maryam. Bayan ta bar gidan malamin ta ƙara zuwa abin da wancan ya faɗa mata shi ma ya faɗa mata. Nan ma ta ƙara ba da kuɗi kafin ta wuce ta je ta ga bebi da maman shi. Bata jima ba ta wuce gida ta kira kawun shi ta faɗa mai abin da ke faruwa. Yayi takaici da bakin ciki sai faɗa yake kamar Kamal ɗin na gaban shi. Shi ma bai kasa a gwiwa ba, ya ba da addu'o'i a masallatai da makarantun Islamiyya. A shagar ya turo da kayan barka aka kai gidan su Khadija. Ranar kauri rago aka yanka, gida ya cika makil kamar ranar suna. Hajiya ta ce musu su yi ma yaron huɗuba da duk sunan da suke so. Dama Khalid ya mai huɗuba da sunan ambansu. Bangaren Maryam ko tun da mamɗinta ta kira ta faɗa mata yadda suka yi da Hajiya, kamar ta kuma faɗa mata Khadija ta haihu da samu ɗa namiji. Hankalinta ya tashi bin malaman ƙasar Indiya ta dinga yi suna amfani da ita da zumuna za su kashe yaron. Ta ba su tabbaci, ta ba su lokaci don san ba ta so Kamal ya zama yana da ɗako ɗaya. So take da yayi ritaya ya bar aiki ta aika shi lahira. Ita kaɗai za ta ci gadon shi. Dama mace Khadija ta haifa, amma namiji ya fi gado akan me wallahi sai ta kashe shi. Haka ta kudura makanta aniya. Bangare guda Dr. Hadi ya sa ta a gaba da kira sai ta dawo ko ya biyo ta ƙasar duk wacce za a yi kawai. Hankalinta duk baya waje ɗaya. Ƙarya take so ta yi ma Alhaji Labaran ta ce ta je Najeriya. Kamal ko yana can yana aikin shi, hankalin shi yana wajen mahaifiyarsa, amma ya ɗaga waya ya kira ta san bai iya. Maryam kaɗai yake iya kira, ita ma sai ya ta kira da wuya take ɗagawa. So ɗaya abin na cin zuciyar sosai ba da damin shi, amma ya kasa furta ma kowa. Hajiya ta sa addu'a akan ɗanta ko ta ina, yayin da Mam da Maryam suke ƙara ɗaura aiki. Wani lokacin Kamal ji yake jikinsa kamar ya kama da wuta. Gaba ɗaya rayuwarsa ba ta masa daɗi.
bai ganin kowace mace a matsayin mace in ba Maryam ba. A satin Maryam ta yi bisa zuwa Najeriya inda Alhaji Rabaran ya mata 19 ta arziki tsaraba kamar za a buɗe shafra. Tun da Khadija ta haihu Zainab ta tattaro ta dawo gidansu. Khadija maman Zainab ma ta zo barka. Kullum Zainab sai ta sa fix ɗin jariri a Facebook. A nan Khalil ya gani yake tambayan ta yaron waye, ta faɗa masa. Aiko take je ta da balli gidan sai an je an nemo masa auren Khadija. Mahaifiyar shi ta bi zuwan Aisha ta ce san ba ta yadda ba, sai dai ya aure Amiri, yana saurayi mai zai da bazawara da aka hana shi aurenta tun tana budurwa, sai yanzu da ta je ta sha wahala aka sako ta kafin za a bashi. Da yake daɗin shi akwai tsare gida, san bai ɗaukan maganan mata. Take ja musu layi ya ce in ya ƙara jin maganar wallahi sai ya ɓata ma kowa rai. Hakan ku aka yi, sun san bai magana biyu. Bai ɗaukar raini yasa kowa ya sa ma bakin shi linzami ba dan sun so ba. Dadin Khalil tare da abokanansa suka je gidan su Khadija, suka shiga suka yi barka har da bata tukunci. Khadija sai jin kunya take cewa suka suna so su ga mahaifinta Khadija. Khadija tunda ta ga daɗin Khalil gaban ta ke faɗi, bata san me yasa ba. Waye faɗa musu ta haihu. Dama Khalil ya ji maganan da Saudat ta yi masa, yayi Burabisko kamar bai ji ba. Umma ta ce mai yana bacci, sai dai su dawo su ga Khalil ko Khalid. Haka suka tafi ba tare da sun ga wani babban nata ba. Ana gobe suna kayan rabon suna kamar ba a so daga bangaren Khalid da mahaifiyar shi haɗe da raguna biyu aka yanka ma yaro. Baki kawai Khadija ta sake tana kallon kaya. Umma sai murna take haɗi da godiya. Haka bangaren iyayen kamar su ma sun dan taka rawan gani, ba kamar bangaren Khalid da kamar su aka yi mahaihuwa. Hajiya Raguɗe ta aiko Khalid da ya ce a mai da masu kayansu. Umma ta ce ba za a yi haka ba, komai suka kawo su amsa. Uwar ƙarni ta sha gyara da kunshi kamar amarya. Gida ya cika fil da yan uwa da abokan arziki. Kowa ka gani fuskar shi cike yake da fara'a da annashuwa, tsantsan farin ciki. Ba a cewa komai ko da Khadija na tare da kamar sai haka. Yau ta kama suna ya cika, gida ya cika makil, girgirki ake ana sokewan tukunya a ɗora. Wannan tukunyar manyan mata ne kawai ke shige da fice da manyan lesuna da shaddori da atamfa, duk sun sha gwalagwale. Biki yayi biki, yan ƙaryan dangi suke kuri. Ba ƙarya dangi suke kuri. Uwar biki ta ce ado. Hajiya Khadija uwar Bashir Abulbai sai fara'a da murna take ga ƙawayensu na makaranta, duk sun iso. Kowace ta yi wanka kece da ne. Ba ƙarya Zainab ita ce gaba amara ƙirjin biki. Duk wani abu da bangaren ƙawayensu ita ce gaba. Hotuna kawai suke suna watsa shi media. Karfe 2 daidai yan tawagar yar kunama suka bayyana. Dangin Kalama sun zo da tawagar sun ji ado kamar ba za a mutu ba. Sun samu tarba ta mutunci a wajen Umma da sai da suka koma suka ba Hajiya labarin kalan bikin da aka yi. Sai san barka suke yi wa waɗanda suka yi bidiyo da waya suna ta nuna ma Hajiya. Nan suka yi ta zagin kamar da yayi sake don wannan ba dangin yarwa bane, sun san mutuncin al'umma. Umma ta yi an yi biki da ba su yi tsammani ba. Sun ji kunyar ba da kayan goyo da suka kawo, da suka ga kimilin kayan da mutane ke ta shigowa da shi. Yan kallo kawai suka zama ashe ƙaryan arziki suke ga inda arziki yake nan. Inda ake biki ana facaka da kuɗi kamar ba a so. Mutane suka rage gida ba sai magariba kuma kowa ya wuce da souvenirs ɗin shi gida. Wannan suna sai dai mu ce masha Allah ya yi albarka, an yi shi cikin farin ciki, an gama cikin farin ciki. Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Sai bayan isha'i mutane sun tafi kusan ba kowa sai su isu don yan uwansu na kusa. Dan suka fara tarin kayan da ta samu ita da jariri da zunzurutun kuɗin da ta samu daga kawayen yan uwan Umma da Abba, matan abokanan yayin da cousin san Zainab ta kasa irga kuɗi. Zuba shi ta yi a leda ta kulle ta jefa mata cikin jaka. Kamar kullum yana kwance kan kujera bayan ya dawo aiki, ya yi wanka ya ci abinci. Ɗaukan wayar shi ya kira Maryam bata ɗauka ba. Kunna data ya shiga WhatsApp da ya wata bai duba ba. Bayan message ɗin gama shigowa yawan message ɗin da ya gani a family group ɗin sai sa shi fara buɗewa. Biyu yake daki
yana karantawa har ya zo kan hoton wani yaro mai tsananin kyau. A ƙasan hoton ya ga an rubuta Masha Allah, welcome to the world, your newborn baby. Tsayawa ya tsira mai hoton ido sun yaron da ƙaunar shi na bin zuciyar shi da ratsa jinin jikinsa. Tsawon lokaci ya kura mai hoton ido kafin ya fara bin message ɗin ɗakin daki yana gani. An yi target ɗin sunan shi, an yi masa barka da Allah shi raya. Gaban shi take yanke ya faɗi, sai yanzu kare ta faɗo masa a rai, wato har ta haihu kenan. A hankali har ya zo kan hotunan ranar suna, ga hotuna nan birjik na sunan Khadija da yaro sun sha kyau, ga 'yan uwa da abokan arziki. Take ji kan shi ya sara, aje wayar ya gefe tare da dafa kai ya jingine bayansa da cikin kujera. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake maimaitawa kasan zuciyar shi. Idon shi na masa zizo, yana so ya tuna wani abu amma san ma ya kasa. A haka ya sulale ya kwanta kan kujera, kan shi na tsananin sarawa kamar zai sauka ƙasa. Alhaji da wurin ya Maryam 19 ta arziki da zuman nan da sati ɗaya shi ma yana nan tafi, sai da suka gama iskanci a filin jirgi kafin ya fara kiran fasinja rakata. Kafin aka fara kiran fasinja rakata har bakin jirgi, sai da yawa ta shiga kafin ya mita da nashi murmushi mai cike da ma'anonu da yawa. Shi kaɗai zai iya faɗan mai murmushin nan ke nufi. Kafin ya juya ya cire waya ya kira wata namba ya ce ya gama da wannan ishu. Ban ji mai wancan na bangaren ya faɗa ba, sai dai na ga ya sheƙe dariya ya ce wayan a kunne ya jefa aljihu inda aka tanada don aje motoci. Ya shiga motar shi ya fice a airport ɗin bai ma ga tashin su ba. Ita ko har da ɗan guntun hawayenta tana shiga ta zauna a mazauninta ta lumshe idanuwanta ta yi ta lula duniyar tunanin rayuwarta a Paris, sai na Germany, London, Makka, American. Yau iyayen Khalil suka zo suka sami Khalil da Baffa su Alhaji Wada da abban su. Bayan sun gaisa suka ba su waje suka taba kayan motsa baki kafin suka dawo suka zauna suka ƙara gaisa kafin suka gaya musu abin da suke tafe da shi. Khalil ya ce yanzu Khadija ba budurwa bane, dole sai sun tuntuɓe sun ji ra'ayinta kamin komai kenan. Za su kira su sanar da su. Daga bisani suka yi musu sallama suka tafi. Bayan tafiyar su ne suka saka Khadija a gaba, duk suka tuntuɓe ta don jin ra'ayinta. Ce musu kawai ce sun fita hangen nesa, sanin ya kamata, sun fita sanin abin da zai dace da ita. Ta bar musu zaɓin su shine zaɓinta. Allah ya sa Khalil ya zama alkhairi. Abin ya yi ma 'ya'yanta daɗi sosai da har yanzu zaɓin su take nema ba nata ba. Addu'an fatan alkhairi suka yi mata. Kafin Khalid ya kira tarin Khalil ya shaida musu lokaci suna tare da Khalil. Bayan sun gama wayan ya gaya ma Khalil murna da ya tsalle kamar wani karamin yaro da gudu ya fito falo ya nufi ɗin shi ya buɗe bedroom ya nufi bathroom ɗin shi. Alhaji Safwan girgiza kai kawai yana murmushi, yana jin wani nishaɗi na rasa jikinsa ganin ɗansa ɗaya tilo na namiji ya dawo cikin walwalarsa tun da ya ji zai samu abin da zuciyarsa ke bukata. Kai yanzu Alhaji bazauran nan zaka aura ma yaron nan? Faɗan Hajiya Karima take zaune kan ɗaya daga cikin lintsuma kujerar da suka ƙayata falon. Tana zaune tana jin maganganun da ɗan Khalil ke faɗa masa game da zuwansa gidan su Khadija. Jikin Khalil duk ya yi sanyi, ita ko a zuciyarta addu'a take Allah ya sa kar iyayen Khadija su amince. Da can ba a bashi ba sai da ta zama bazawara, sai ta ji Allah bai amsa addu'anta ba. An amince. Wani kallo da watsa mata da sai da ta yan hanjin sukinta suka kada ta kasa da kai tsawon mintuna yana kallon ta, yana kare mata kallo kafin ya ce Karima wai yaushe kika raina ni ne da har zan yi magana ki tsallake shi, wato kina biyan maganan Aisha ko? To wallahi in har Khalil bai aure yar nan ba to ba zai aure zaɓin ku ba. Dakuwa ta zuba masa idanuwanta da suka kawo hawaye ta ce Alhaji ba raina ka nai ba, yarinyar nan bazawara ce budurwa, dan ya sharaf ya kamata ya aura ya ji daɗin budurci, ba bazawara ba san ba da Amira Khalil wallahi ya dace. Da ido yake kallon ta yana watsa mata kallo sama da ƙasa har ta dasa aya. San bai yi yunkurin katse ta ba, sauke nan nauyin ajiyar zuciya kafin ya ce na ji batunki amma ban ɗauka ba su samu wajen zama ba a zuciyata. Wannan banzan tunanin da ku ne kawai na mata masu kwakwalwar kifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fi Khalil girma da ɗaukaka da bai da zunubi, sai Khalil mai cike da nauyin manyan zunubai. Me zaki ce ya fi ƙarfin auren bazawara Karimatu? Wallahi zan yi mummunan saba miki akan magana in ba za ki sa albarka ba ki shiru. Alhaji ni ma fa ina da haƙƙi akan Khalil dan ni na tsuguna na haife shi kuma ban amince ba. Ai manzon sallallahu alaihi wasallam daban, Khalil ma daban. Sannan mai halin sannan ya haihuwa kuma karki aminta. Wallahi Karima zan yi mummunan saba miki daga yanzu in na ƙara jin maganan nan
na rufe ta. Yana gama magana bai jira mai za ta ce bai miƙe yana saba malin ɗinsa ya haura saman steps. Da rana ta bi bayan shi tana jan kwafa. Can na hango an ci wanka da farar shadda ba hula takalmi duk ya saka masu kyau. Tun kafin ya ƙara so kamshin turaren sa ke masa maraba. Momi ina da abin da ya fara faɗa kenan da ya shigo falon ya tadda Hajiya Karima na ta girgize kamar bishiya. Rana ta lalla masa kafin ta ce Maryam ta sauka Abuja suka sauka bayan fasinjoji sun fito a ciki har da ita ta samu mai taxi suka yi ciniki zuwa Kaduna. Ta shiga bayan ya loda mata kayanta a bayan boot suka ɗau hanyar Kaduna suka yi jere sun kai jere sai kawai yan fashi suka tare su. Bata san sadda ta saki fitsari a wando ba don bata taba gamo da yan fashi ba ko barayi ba su taba shigowa gidansu sata ba. Sai yau ga su ga manyan bindigogi daga bindigogi suka yi suna harbin sama ba kakkautawa. Addu'a ta Allah ya sa ba Fulani bane masu sace mutane. Tsawon mintuna 5 suka tsakaita da harbe-harben. Sa hannu ɗayan su ya buɗe mota da ce shegiya yar iska fito aikin jiki. Aiko jiki na rawa ta fito ta zauna a ƙasa. Sa kafa ya tokare ta faɗi ƙasa ya ce don uwarki haka aka koya miki ladabin manya. Kwanciya zaki mu duba mu ɗebi ka samu in babun mu lakaɗa miki duka mu tafi. Aiko har karkarwa take ta kwanta flat a ƙasa jiki na rawa. Ɗaya daga cikin ɓarayin ya ƙara so ya sa kafa ya taga mata duwawu da wani katon takalmin sa yana musu busan sigari abin da Maryam ta tsana warin sigari. Aiko toshe hancinta take tana kakarin amai. Ɗaya daga cikin su ne ce ke dan ubanki zaki zo har wajen sana'ar mu kina toshe mana hanci. Allah kaɗai ya san mai ubanki yayi a rayuwar shi ko ki cire hannun ko in gyara miki zama yar banza mai kama da ruwan aski. Yau Maryam ta ga tasko ta ga ruwan rashin mutunci kakanninta zakin da kawai suke ɗayan na murje duwawunta da takalminsa. Mai duba motar a cikin akwatin da Alhaji Labaran ya bata har da akwatin kuɗin da in an canja su Maryam su da talauci sun yanar riga duk sun watsa mata kaya. Wusur kawai suka hura saura barayin suka ƙara so ya jefa musu akwatin suka caɓe. Duban ɗaya ya ce mu tafi hakanan na waje na juyawa suka shige motocinsu suka yi cikin daji. Sai da suka wuce da tsawon mintuna 30 direba ya ja mota. Tun da aka ce su fito kwanta a ƙasa wanwar motsi ya kasa. Maryam tun da sun wuce take shekar kuka da ƙyar ta miƙe ta zauna a cikin motar. Direba ya tattara kayan da ya maida motar ya shiga ya mata ke suka ci gaba da tafiya. A lokacin da direban ke kwashe mata kaya bai kula da wayar da wata yar gunki ba na ƙasa ya take ta fashe daidai lokacin wani abu hayaki baki ya rinka fita daga jikin Kamal yana ficewa ta windo ga shegen wari. Kan Kamal ƙara tsananta ciwo ya jin wani mugun ɗoyi da ke shigowa ɗakin da bai san ko daga ina bane. Lalubar rigar sa ya toshe hancinsa amma duk da haka bai daina ji ba har tsawon mintuna 15 kafin ya daina ji. Lokaci ɗaya wani mugun bacci ya rufe mai ido kamar ya sha kwaya. Maryam ko sai diskan kuka take. Direban Sam ya kasa bata hakuri don shi Allah yake shigo inda mutane tun da suka taho har aka gama masu fashin kamar haɗin baki. In ba tsuntsaye da ke shawagi a wajen babu wani dan adam ko motar ko mashin da ya fita balle wasu hukuma sosai yake ba motar wuta ba shi ya tsaya ba sai da ya ganshi a nasara kafin ya sauke ajiyar zuciya ya fara tunanin hankalin shi zuwa lokacin Maryam har ta gaji da kuka ta haƙura idanun da sun kumbura sun tumga shi sai kiran nan ba Alhaji take yi baya shiga balle ya ɗauka. Ta gaya masa me ke faruwa. Alhaji Labaran ko yana gama aikin shi da Maryam ya cire sim ɗin da ta san shi da su ya karya ya ce na tabbatar za ki gama jin daɗin duniya da kuɗin da na baki kafin ki dawo ki raina kanki ki yi kukan da kin sani shiga bariki a rayuwarki. A hankali komai zai wakana. Yana magana shi kaɗai yana dariya kamar taɓaɓɓe.